أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد masu kallonmu da sauraronmu assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na fatawoyin rahama da yake ba ku dama domin aiko da tambayoyinku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da saƙon tambayoyin ne ta cikin wannan shiri ta hanyar aiko da rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 070-36-04-1455 ko kuma cikin adireshin imel na fatoyinrahama@yahoo.com da kuma shafin fatoyin rahama da ke kan shafin manasa da zumunta na Facebook. A yau dai muna Lahadi 27 ga watan Rabiu Thani shekara ta 1447 bayan hijirar fiyayyen talikai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 19 ga watan Oktoban shekarar 2025 miladiya. Kuma kamar kowane lokaci a yau ma muna tare da shehin malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijal Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Ni sunana Mubarak Hamza Adam da zan kasance tare da ku a cikin wannan shiri na wannan lokaci. Masu kallonmu da sauraronmu, shirin namu na wannan lokaci zai shiga kai tsaye domin fara karanto tambayoyin da kuka aiko mana a cikin wannan shiri domin jin amsoshinsu daga malam. Malam, mai wannan tambaya ta farko a cikin shirin namu yake cewa menene hukuncin musabakar mata masu aure da malamai maza ke jagoranta? Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al'aslu ita mace ba a san, musamman matar aure da Allah subhanahu wata'ala ya ce wa qarra fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrajul jahiliyatil ula. Abinda ake so ga mace mai aure ta zauna a gida, ka ta rika fita cikin wani yanayi kamar yadda matan jahiliya suke. Sautin mace ana son zanto bata yi amfani da shi ba sai inda ya dace, a lokacin da ya dace, tare da waɗanda suka dace. Ba a ce mata ka yi magana da kowa ba, ba a ce ka yi magana da namijin da ba nata ba. Amma Allah subhanahu wata'ala ya hana ta da ta kankanta muryarta ko ta matse muryarta ko ta gyara muryarta ga wani wanda ba mijinta ba. Wala yakhda'na bil qawli fayatma'a alladhi fi qalbihi marad. ولا تخضعن بالقول فيطمع الذي في قلبه مرض وقلنا قولا معروفا. Allah ce kada ku wato makale miliyar ku sar wanda yake da cutar sha'awa ya ji, ku faɗi maganar da shari'a ta yadda ku faɗa. Allah bai hana mace ta yi magana da mijin da ba nata ba. Allah ce fa idan sa'altumuhunna wa mata'an fas'aluhunna min wara'i hijab. Idan za ku tambaye su wani abin amfani, matan da ba naku ba, ku tambaye su ta bayan shamaki. A ga inda har za a yi wa mace tambaya to za ta iya ansawa. Muna son karan abu kaza, kaga babu za ta ce babu. To amma ta tsaya ta gyara muryarta ta yadda za ta sha mutane suna sha'awar murya haka ba ya dace, ko da karatun Qur'ani ne. Shi yasa za mu ga cewa hatta a sallah idan liman yayi kuskure, cewa aka yi maza su yi tasbihi, mata kuma su yi tafi. Innama tasfiqu tasbihu lirrijal wa tasfiqu linnisa, haka annabi ya ce. Maza su ce subhanallah idan liman yayi kuskure, amma mata ce aka su yi tafi, ba a ce su yi amfani da muryar su ba. Kaga idan har ya halatta mace ta yi amfani da muryar ta, su ma tasbihin ya kamata a ce su yi. Saboda tasbihi ai tsarkake Allah ne. Tsarkake Allah kuma akwai lada a cikinsa, amma duk da haka sai aka ce su kasu yi amfani da murya, sai yi amfani da tafi. Haka nan aka ɗauke musu kiran sallah, wacce ba ta kiran sallah aka ce ba dole ba ne su yi kama.
mace za ko za ta iqama amma iqamar ta ba dole bace ba kamar namiji ba. Namiji da zai yi sallah zai iqama, amma mace in ba ta yi iqama ba komai a sallarta. To ba dan komai saboda muryarta. To kaga ashe a ce macen aure ta zo ta zauna gaban maza tana karatun Qur'ani, a sa mata, ma musabaka ne a sa mata zanto tunda akwai mata ƙwararru wanda suka san alƙur'anin suka san qira'at duka akwai su, sai a sa su zanto su ne alƙalan, kuma ita yi cikin mata 'yan uwanta. Kaga abinda ake so a samu na kwadaitarwa akan karatun Qur'anin da gyarawa waɗansu da suke kurakurai a Qur'anin, da nuna musu muhimmancin da kwarewa wajen tajwidin karanta Qur'ani duk zai samu idan ya zanto an yi sa mace da mace ba tare da an shiga cikin tsakiyar maza ba, ka mace ko ba ta aure bace baliga, wannan akwai haraji gaskiya. To malam mai wannan tambaya yake cewa menene matsayin miji da ya mari matarsa a fuska har sai da kunnen ta yayi ciwo kasancewar an hana duka a fuska? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wala yadribul wajh ko wala tadribul wajh wala tuqabbih. Kada in ka tashi hore matarka ka ce zaka dake ta a fuska, shine marin. Kada kuma ka gaya mata bakar magana da za ta yi ta mata ciwo da sauransu, ta shafi mutuncinta ko iyayenta ko zagi ko wani abu. To in har mutum ya yi sai ya ba ta haƙuri kuma ya nemi gafarar Allah. Zuciya takan sa wani lokaci mutum ya abin da ba haka ba. To in ya yi sai ya nemi Allah ya gafarta masa, ya kuma nemi gafararta, kuma ya ƙoƙari ya riƙe zuciyarsa kada ya sake yi nan gaba. Shawakar makallawa mai wannan tambaya kuma yake cewa assalamu alaikum, shin ya halatta mutum ya kasance zuciyarsa ta yanke cewa baya bukatar taimakon kowa face Allah? Ba komai, ai tsananin tauhidi ne. Yaji cewa Allah kawai yake abin da, kamar yadda Annabi ya ce Abdullahi dan Abbas, wa idza sta'anta fasta'in billah wa idza sa'alta fas'alillah wa idza sta'anta fasta'in billah. Idan zaka nemi gafara ka nemi wajen Allah, idan zaka yi tambaya ka tambayi Allah, wato ka roki Allah. Idan zaka nemi taimako ka nema wajen Allah. Shi ne ma'anar iyaka na abudu wa iyaka na sa'in, kai kaɗai muke bauta kuma kai kaɗai muke neman taimakonka. Hadisin Jabir ya tabbata, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabbansa ku zo ku yi mu mubaya'a. Suka ce ya Rasul, ai mu maka mubaya'a. Me ya rage mu yi maka mubaya'a, mu yi maka caffa. Ya sake cewa ala tubayi'uni, ba za ku yi mu mubaya'a ba? Suka ce ya Rasul, da maka mubaya'a. Suka sake cewa ala tubayi'uni, ba za ku yi mu mubaya'a ba? Suka zo suka ce to akan me za mu maka baya Rasulullah? Yace akan ba za ku yi shirka da Allah da komai ba, kuma za ku tambayi kowa komai ba. Yace da muka yi, yace a cikin mu na ga wanda ko bulalarsa ta fadi ba zai ce wani ya miƙo masa ba. Yace wani yana tsaye, shi yana kan abin hawansa, sai bulalarsa ta fado ƙasa, ba zai iya cewa mutum da yake tsaye bai ce da Allah din ba ni bulalar nan. Yace na ga cikin mu wanda kowannan baya yi. To wannan yana daga cikin tahqiq kamalit tauhid, har ya ji cewa duk wani abu ma sai dai yayi da kansa, amma ba ya ce wani ya masa ba. Ba laifi bane ka nemi taimako gurin mutumin da ka san zai iya yi maka, wato abinda yake fi maqdurihi, ka ce yi min kaza, dauko min wancan, beko min wancan, tallafa min, dora min kaza, wannan duk ba laifi bane. Ka tambaye mutum abinda zai iya yi, abinda aka hana ka tambaye shi abinda ba zai iya yi ba. Wani naka baya da lafiya ka roƙe shi ka ce ba shi lafiya, wani aikin Allah ne. Wani naka ya ɓace ka roƙe shi ka ce ya dawo maka da shi, ya bayyana maka shi, ba zai iya ba, aikin Allah ne. Ko matarka ba ta haihuwa ka ce wane ba ta haihuwa, wani da aikin Allah ne. Ko ka ce wani ya baka arziki, duk wani aikin Allah ne. To ba ka roƙon wani abin da ba a hannunsa yake, a hannun Allah kaɗai yake, aikin Allah ne. Amma abin da zai iya yi, ka ba ka da kuɗin cefane ka ce da Allah wa ɗan taimaka min da kuɗin cefane yau ba ni da shi, ka san kuma yana da abin da zai baka, sai ka tambaye shi, ba laifi ba ne. To amma yana da cikin kamalar tauhidin ka ji cewa kai wannan ma da duk da cewa ba haramun ba ne, amma ba za ka yi ba. Ba za ka yi ba, to kaga wannan ba laifi kai ba. Tumalan wannan mai tambaya cewa yake
malam na kasance duk lokacin da nake ajiye kuɗi a gida sai in ga ana ɗauka. Na gwada hanyoyi daban-daban ban gane wanda ke ɗauka ba. Me zan yi bisa ga tafarkin sunna? Domin wasu sun ce aljanu ke ɗaukewa. Aljanu suna sata. Su ma kamar yadda muke cikinmu akwai na kirki akwai na banza, haka nan su ma a cikinsu. Anna minna salihuna wa minna duna zalik. Haka suka ce a cikinmu akwai na kirki akwai wanda ba na kirki ba. Sauraka akwai aljanu musulmi, akwai aljanu kafirai, akwai aljanu musulmi masu kirki, masu bin Allah, matsoron Allah, akwai aljanu marasa kirki. Yadda muke da 'yan daba, 'yan jagaliya su ma cikinsu da akwai. Da ce kunna tsara'iƙa ƙidada. Wato mu ma wato hanyoyi ne daban-daban, wato mutane ne waɗanda suke daban-daban a cikinmu. Sauraka za a iya samun yadda za a iya samun masu amana, masu gaskiya, haka akwai masu wanda suke barayi. To galibi su waɗannan wanda ba na kirkin ba su ake haɗa kai da su da matsafa ce ko kuma da bokaye su haɗa kai da su wajen biya musu wasu bukatunsu, wato su biya wa juna su biya musu bukatunsu ta hanyar kaucewa hanyar Allah, su kuma su biya musu bukatunsu na abubuwan da suka roƙa. Ce yana roƙon kuɗi, to shi kenan sai ya sa shi wani abin da yake saban Allah ne. A ce ya zauna da janaba wata 2 ko wata 3, ko a ce kai yadda ruwa ya taba shi na tsawon watanni, kaga ba sallah kenan. Dole zai sallah, zai alwala, yana da janaba zai wanka, ce kai yadda ruwa ya taba shi, ko a nuna wani bangare na jikinsa inda nan faralin alwala ne, sai a ce kai yadda ya sa ruwa a kafarsa tsawon kaza, saboda hanyar kauce hanya din to su wata bukatar ce kake biya musu. To lokacin shi kenan in ka biya musu bukata, su kuma su biya maka taka bukatar. To in kuɗi ne suna sato kuɗi, sato abinci. To yawanci irin wannan ajiyar da ake yi su ɗauko sai su kawo. Za ka ga mutum gashi ba kuɗi a tare da shi, ba kuma cikin lokaci sai a ga kuɗi a gabansa. Yana ta'amuli da aljanun hakikatan ba da fa'ida yake ba, da akwai wanda suna da fa'ida ne, ba kudin ba ne da an karɓi kudin aka kauce sai a ga sun zama ba kudi ba. Akwai wanda su kuma da gasken suna mu'amala da aljanun, to mun suka tashi kawo wasa ta za su kawo, za su ɗauko kudaden wasu ne, ko su ɗauko a banki, ko su ɗauko a gidaje, sai su zo su kawo. So in ka zama kana yawan isti'aza da yawan karanta ayatul kursi, hadisin Abu Huraira ya nuna haka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi ajiyar abincin sadaka, abincin zakka da aka bayar, ya ce Abu Huraira ya kula da su. Cikin dare shaidan ya zo zai sata, ya zo kwasa, Abu Huraira ya kama shi, zai fito a jinsin mutum. To nan dai ya ba da baki cewa iyalinsa ne kaza da yunwa da kaza yana cikin talauci, ya ce masa alkawari ba zai sake dawowa ba. Ya je ga annabi ce sai ya dawo, zai dawo. Kashi gari ya kuma komowa, annabi sallallahu alaihi wasallam, Abu Huraira ya kuma kama shi. Nan ma da ya ta bada baki yana ta barere cewa yana faɗar bukata ce kaza, amma ya masa alkawari ba zai sake ba. Kashi gari Abu Huraira ya ga wa annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi ya ce zai dawo, gari yake. Sai gashi a karo na 3 ma ya sake dawowa. Abu Hurairah kama shi ya ce wallahi sai ya kai shi gaban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi Abu Hurairah bai san da wa yake dauka, dai wani ne yake haurowa da zai saci abinci. To shine masa alkawari ba zai sake ba, zai gaya masa kuma abinda in ya karanta wa shi dan ba zai ƙara kusanta sa har garin Allah ya waye. To shine ya gaya masa ayatul kursi. To shine da yaje ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ce ka san ko da wa kake magana kwanakin nan 3? Yace a, yace shedan ne. Ce kuma ya gaya maka gaskiya, duk da dai shi makaryaci ne. To kaga ayatul kursi tana maganin irin wannan. To inda kake ajiyewa din, ko ka zo ajiyewa ayatul kursi, kuma kai ma a karan kanka zama kana karanta suratul baqara shedanu inda ake karanta ta ba sa kusanta, ba sa zuwa. To watakila wannan abin din ya sa ka samu sauki. To malam, wannan tambaya cewa take, ina aiki shekaru 2 yanzu, kuma kuɗin da nake tarawa a account sun kai nisabin zakka. Hakanan ina da wasu kuɗi a kasuwanci da suka kai nisabi. Ta yaya zan fitar da zakka, kuma yaushe ya dace a fitar? Dan ya kasance kuɗaɗen kowane daban, hanyar samun sa daban. Wannan ta albashi ne, wannan kuma ta
ta kasuwanci ne, so haka kowanne zakarsa daban. Waɗanda kake tarawa za ka fara lissafin sane daga lokacin da kuɗin ya cika ya kai nisabi. Ce kana aji misali kana da albashi 200 wata za ka aje 50,000 ka kashe 150,000, duk wata ka kashe aje 100,000 ka kashe 100,000. to haka za ka yi ta daga lokacin da ya kai nisabi wanda kake ajiyar, wanda kake kashe da ya kai lokacin da ya cika ya kai nisabi, to daga lokacin kuma sai ka jira har shekara ta zagayo. In baka taba shi ba ya yi ƙasa har shekara ta zagayo ko ma ya ƙaru akan yadda yake a da, to sai ka fidda masa zakkarsa. Wancan kuma na kasuwanci shi ma yaushe ne ya kai nisabi, daga lokacin shi kuma za ka fara lissafin zakkarsa. In shekara ta yi sai ka ɗauka ka bayar a cikinsa. Kowanne zai zama daban-daban, domin wannan ba shi ne wancan ba, sai dai idan wannan ɗin ne na account ɗin su ka ɗauka ka je ka buɗe investment da su, kaga duk tushen su guda. Idan zama dukiya tushen ta ɗaya ne, to zakka ɗaya ake mata, sai ka haɗe su a lokacin da ka zo zakka sai ka fitar da zakkar su daban, sai ka zakkar su tare gaba ɗaya. To malam, mai wannan tambaya take cewa macen da jinin haila yake yanke mata, yau ya zo gobe ya tsaya, jibi ya dawo, yaya za ta lissafa kwanakin tsarkinta na haila? Akwai wadda ta tana da kwanaki da ta saba yi, ta sa riƙe kwanakinta, za ta yi lissafin kwanakinta. Idan ya zanto kwanakinta sun cika, shi kenan sai ta yi tsarki. A kowace kuma ta san jinin hailar yadda yake, ta san tana iya gane jinin haila ne wannan ba jinin haila ba ne. Jinin haila ga kalar sai da take ganinsa, to sai zanto wani jinin ya zo wanda ba kalar nata ba, to shi kenan da zarar ta ga wannan kala daban, da ce innamal haidu damun yu'raf ko da yana da wato irin kanshinsa ko warinsa da hamaminsa da ake ji a gane mata, ko kuma yana da mata na gane shi waɗanda suka san shi, to sai ta yi amfani da wannan tamyiz din, wannan ganewar cewa wannan jinin haila ne, wannan kuma wani jini ne na larura. Idan ba haka ba, zanto ba ta gane ba ko ba ta iya lokacin lissafin ta rikirkice mata, to sai ta zauna zuwa kwana 15, abinda ya karu a saman 15 sai ta dauke shi a matsayin cuta ne. To malam, mai wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum, menene hukuncin wanda ya sayar da jininsa ko kodarsa a asibiti? Baya halatta mutum ya sayar da jini ko ya sayar da wani bangare na jikinsa, ko koda ce ko ma menene. Jini wato jini baya halatta, saboda jini na jasa ce a bisa kaulin jama'a da dama daga cikin abin nan, to baya halatta mutum sai da jininsa. Da abin da ba a halatta maka cinsa ba ko amfani da shi, baya halatta kuma ka sayar da shi, musamman bangaren jikinka. Hakanan koda, hakanan wani sashi na jiki haramun ne mutum ya sayar da shi. Don haka idan jini ne sai dai ka je ka bada donation, ka je ka bada don Allah, don a taimaka wasu, amma haramun ne a ce an sai jini. Wanda zai sai jini bisa larura, saboda an ba da wanda zai tallafa masa, kuma wadda suke da jinin sun hana, sun ce sai da kuɗi, to wannan shi larura ce za su sa yayi. Su kuma waɗanda suka sai da suna laifi. Sawa'un mutum ɗaya ne ya je ba da jinin sai saya, ko a wata hukuma ce take sai da jini, to wanda yake sai da jini haramun yake sayarwa, baya halatta. Haka nan koda, to ya sai da kodarsa. Na farko dai akwai jefa kai cikin halaka, ka sayar da kodarka, ko jefa kai cikin halaka. Ba a ce haramun ne mutum ba da taimakon koda ba, amma bisa sharuɗa. Na farko dai ya zanto shi wancan da za a ba wa ɗin ana da wato wani abu na zaton in an ba shi kodar zai rayu, ba wanda ya riga ya wato cuta ta cinye shi ba, tana ba shi kodar ma ko wajen sa ta kodar ba. Ana da kyakkyawan amal, kyakkyawan fatan cewa zai rayu. Akwai wani percentage na hope da ake da shi mai yawa a kansa. Na biyu,
ya zanto babu wata hanya da za a yi saving din rayuwarsa sai wannan. In akwai wata hanya to sai abu wata hanyar, zama da kawai wannan shine hope din da ake da shi a samu masa koda. Na uku, wanda za a karɓi kodar tashi ya zanto na farko mai hankali ne da yardarsa, ba wai a yi masa dabara ba ko a zare masa ido ko a yi masa wayo ko a saci kodar bai sani ba. Ya zanto da hankalinsa da wayansa zai iya cewa ya yarda ko bai yarda ba. Na hudu, ya kasance shi kansa a lafiyarsa ba zai cutu ba. Kada ya zanto an gani shi kansa yana da matsala, in aka cire koda ɗaya fa zai iya samun shi ba matsala, to bai halatta shi ko ya jefa kansa cikin halaka. Saboda ka sai an samu wannan cewa tabbas shi ma zai iya rayuwa da koda ɗaya, an duba shi cewa a lafiyance ba zai samu matsala ba. To waɗannan sharuɗan dole sai an duba su kafin, sannan ba da kuɗi ba kuɗi za a biya shi ba ya sayar. To waɗannan sharuɗan in sun cika to ya halatta, amma ka samu rashin ɗaya daga cikin sharuɗan nan to ba ya halatta a ce an cirko da mutum an bayar ko ya sayar. To malam, wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum, don Allah kasuwancin easy buy yana halatta? Misali kaya naira 100,000 amma in za a biya a hankali ya koma 120,000, shin wannan yana halatta? Kamar yana jin mun ansa wata irin ta baya. Shi ne kayanka kana da dama ka sayar da shi ko nawa kake so, kana da dama ka sayar da shi da arha, kana da dama ka sayar da shi da tsada, kana da dama ka dauka maka ce ka ba wani kyauta, naka ne. Allah ya halatta maka tasarrufi da abinka, mallakinka ne, naka ne. Saboda haka kayanka ne ka ce gashi nan ka ajiye shi, duk mai son ya saya bashi zaka sayar masa da shi a kaza. Ya zo ce yana son ya saya bashi, ya halatta ka sayar masa da duk farashin da kake so. Abinda aka hana kai masa ciniki daya mai farashi biyu, ka ce na sayar maka da shi kaza kawo kuɗin, in ya ce a ba yanzu nake so mai ce to sai ka ƙara kaza, wannan ba halatta. Amma in tun farko ciniki ɗaya ne, na zo ban da kuɗi ina son in sai abu kaza naka, sai ka ce kuɗinsa kaza ne, ka faɗi abin da yadda kake so ka sayar masa, shikenan ciniki ɗaya kai a lokaci ɗaya ga mutum ɗaya, ba komai a nan. To malam, wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum, shin mutum zai iya karɓar kyauta daga wanda ya san kuɗin gwamnati yake satowa? To galibi wanda za a sati kuɗin gwamnati ma'aikaci ne, yana aiki ana biyansa albashi, sannan kuma ta ƙarƙashin haka yake ɗan sace wasu abubuwa, wato yake cin amanar gwamnati. Da ita sata a kalmar Bahaushe, sata duk wani abu da aka ɗauka sunan sata. Harshen shari'a sata shine an ajiye wani abu a guri a ɓoye ba ka da alaƙa da gurin, ka saɗaɗa ka ɗauki abu shi da sata, wani shi ake cewa sata. Amma ba abin da kake da iko a kansa ba. Yanzu mace kana ba ta ajiyar kuɗi tana ɗan cira, ba sunan shi sata ba a shari'a, ba a yanke mata hannu ba dan tana wannan, ta ce ta ci amana, sunan shi cin amana. To mu duk Bahaushe sunansa sata. Haka mutumin da ka ba shi ajiya sai ya taba maka kayanka, to zai ce ya ci amanarka, amma ba ce ya yi sata. Sata a ce ka aje abin ka ɓoye a safe ɗinka ka adana ya saɗaɗo ya ɗauki, to shine sata. To wannan shine ake magana yanke hannunsa. Amma wanda ka yadda da shi ka ba shi amana sai ya ci amanarka, to wannan khiyana sunanta cin amana. Ita wannan ba yanke hannu aka ce ai ba. To mu je a yadda Bahaushe ke cewa sata ya saci kuɗin gwamnati. Yana yi wa gwamnati aiki, tana biyan sa, sannan kuma yana dan iban wani abu cikin lalitar gwamnati ta wata hanyar da bata dace ba. To baya haramta dan ya baka kyauta ka ki karba, ko ya ciyar da 'ya'yansa, ko ya biya musu kuɗin makaranta, ko ya ciyar da matarsa, donan ba haramun bane ta ci ko suka karba, saboda dukiyar tasa a haɗe take da halal da haram. Abin da ya ɗauka na haram a kansa, kai kuma abin da ya baka halal ne ka ci hani'an bari'a. Shi yasa zamu ga magabata suna cewa idan miyagun shugabanni, wato wanda suke sata, suka kira ku suka yi muku abinci, ku ci hani'an bari'a. Samu wannan daga Abdullahi dan Mas'ud, daga Ibn Musayyib, da yawa daga cikin magabata suna cewa sata su ko kuma cin amana su yana kansu, kai kuma abin da yake naka
na wanda ka ci kai kuma wannan wani abu ne daga Allah, ba za a kama ka da wannan ba. Amma wanda mutum ka sani misali zuwa yayi fashi ya kwato wasu kuɗaɗe sai ya gamu da kai, gashi ya kwato kuɗaɗen mutane sai ce wani ba ka kai jari, to haramun ne ka karba, saboda wannan kuɗin bai ainihi ka san na wasu ne ya kwato. Amma wannan da ya baka cewa wai shine wanda ya sata din, cikin albashin sa ma zai dauka ya baka, abin da ya baka bai hukurmin albashin sa ba, saboda haka wannan ba zai haramta gare ka ba. Amma idan kasancewa kuɗin nan shine wanda jiya suka yi fashi suka kwaso na mutane su raba muku, to haramun ne ku ce. To malam, wannan tambaya kamar tana da alaka da ta baya da ka amsa yanzu, cewa yake assalamu alaikum, menene hukuncin wanda ya sato kuɗin gwamnati ya saya wa ƴan uwansa gida ko ya tura su umara? Shine dai an tambayar da muka ansa kenan. Na'am, to masha Allah. So wannan mai tambaya yake cewa assalamu alaikum, shin ana iya yin zikirin subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa rida'a nafsihi wa zinata arshi wa miqdada kalimatihi fiye da sau 3? Da haka iyayinka shi tasbihi da tahmidi ambatan Allah ne, ambatan Allah kuma bai da iyaka. Ya ayyuhal ladina amanu zkurullaha dhikran kathira, ku ambaci Allah ambatan Allah mai yawa, saboda shi tasbihi da tahmidi da sauran azkar abu ne da yake gudana akan harshe, cikin nau'ukan zikiri kenan, wanda yake gudana akan harshe kuma shine mafi saukin gaba da kake sarrafa ta a jikinka. Kafi saukin, wato shi yasa tafi kowace gaba aiki a jikin mutum, tafi hannu, tafi kafa, tafi kai, saboda ita duk sanda zaka furta wata magana sai harshe ya motsa. To kuma Allah sai sanya shi harshe da zaka sarrafa shi, ko da zaka yi awa ɗaya kana magana ba gaji ba, harshe ba zaka ji ya ce ya gaji ba. Taƙila kwakwalwarka ta gaji, taƙila ka gaji da zama, amma shi harshe ka ce wai harshen ka ya gaji da motsi, baya gajiya. To shi yasa sai Allah ya sanya mafi falalar ko mafi girman ibada da mutum yake yi da harshe yake yin ta, saboda ya samu falala mai yawa a cikin ta. Saboda haka shi zikiri zaka yi ta iya inka har yadda Allah ya hore maka. To malam, wannan tambaya take cewa assalamu alaikum, akwai azzikirul muqayyad wanda shi an masa kaidi, wanda zaka ji annabi ya ce sau 3, misali astaghfirullah bayan gama sallah, kaga 3 marrat. To da abinda aka yi wa kaidi annabi ya ce kai sau 3, to sai ka tsaya 3. Kamar tasbihin bayan sallah subhanallahi da ake yi, da alhamdulillah da Allahu akbar da ake yi, da muke cewa jan carbi. To ga shi ma yana da adadi, ko 10 ko 15 ko 25 ko 30 da ɗaya. Duk wanda ya zo, waɗannan adadin duk sun zo a cikin sunna. To kaga wanda aka yi wa adadi ba za ka ce ka ƙara, bari ka kame da shi maimakon 30 da ɗaya kai bari yanzu kame da shi 51 ko 60 ko 100. To kaga nan ka abin. Amma a zikirul mutlaq wanda yake a buɗe, to shi baya da kaidi. To malam, wannan tambaya take cewa menene hukuncin buɗe WhatsApp group na ɗaliban makaranta wanda ya kunshi mata da maza har da matan aure domin gaisawa da juna? Wato hanyoyin da shedan yake shigowa cikin harkokin mutane suna da yawa. Shi shedan ya ci alwashin da hanyar da zai biya ga cewa ya samu mabiya, ya halakar da mutane zai bi su. Haka yi wa Allah alkawari, sun mala'ati yannahum min bayni aydihim wa min khalfihim wa an aymanihim wa an shama'ilihim wa la tajidu aktharahum shakirin. Zan zo musu ta gaban su, ta bayan su, ta dama, ta hagu, ce yawancin su ba za su zanto masu yi maka godiya ba. Haka kofofinsa suna da yawa. In ka kibin nan sai bullo maka wata, in ka kibin nan sai bullo mata wata. Hanyar abubuwan sadarwa ɗin suna da hatsari kwarai da gaske, kamar da suke da amfani mai yawa, to sharrin su kuma yana da yawa shi ma. Wa ismuhu ma akbaru min nafihima. Barnar da take ciki tafi amfani yawa ma. To kaga ka zo ka bude group, ka sa matan aure da maza wanda ba muharramai ba, ka tara su a group ɗaya, ka ce wasu zumunci. Ka wata kofa ka bude. A lokacin wani ya saba da wata makaranta, ya dade bai ganta ba, shi ke ne ganta a cikin group tana magana, ya koma ya tafi rabbit, ya yi mata magana, ya ce dan turo min hoton ki ga yaya kina nan yadda na san ki kaza shi kenan. Shi dan ya samu hada wata alaka. Can shi miji bai san me ke faruwa ba.
shikenan privately sai ta tura masa hoton ta shi ma sai turo shikenan an samu wata hanyar haduwa. Wata rana sai ka ga ce ai na kake a guri kaza, to ni ma ina bi ta gurin, bari zan su fito mu gaisa, zan bullo bari zan jira ki zo mu gaisa kaza, shikenan shi kamar yadda Shauki yake cewa nazaratun fa ibtisamatun fa kalamun fa salamun fa kalamun fa maw'idun fa liqa'u. Ta fara daga kallo, ta kalle shi, kalle ta, sai kuma ya masa murmushi, ta yi masa murmushi. Kaga an fara da kallo, yanzu an kai matakin murmushi. Fa salamun sai kuma kowa ya gaishe da kowa, kaga an kara gaba kenan. Fa salamun fa kalamun sai kuma a shiga tattaunawa, ya wane ya wance, ya wane ya wance. Fa mau'idun sai kuma ya alkawari, fa liqa'un sai kuma a haɗu. Shikenan abin da shi da yake so kenan. To galibi ta irin wannan group din da ake ci a bude wai zumunci, bangaren zumunci ba haka ake zumunci ba. Yan uwa ne wanda suke ulul arham, zaka taimaka wanda yake bukatar taimako, zaka yi wa wanda yake bukatar jaje, zaka taya wanda yake bukatar murna. Shine zumunci. Ba wai a yi group a WhatsApp ba ka faɗa su faɗa a tattauna a yi tabadulin wasu kalmomi, wasu kaza wannan ba daidai bane. Saboda ka kofa ce da shedan zai zo da wani abu na sharri a cikin ta, daga baya kuma a zo ana wayyo. Saboda ka bana ganin halaccin irin wannan group din kawai saboda an zauna a makaranta, saboda wani abu can ya hada shikenan a zo a yi group a ce mace da maza da an hadu ana tattaunawa. Wannan ba halatta. In mata da mata ne a junan su da sauki, ce in matan unguwa su yi wani group na su iyayen, saboda wani abu in ya taso ko ana ko rashin lafiya, wata matar lafiya ko tana neman taimakawa ko wani abu, wannan da sauki. Iya matan aure na unguwa don sun yi group, wannan ba ce da mazansu da matansu su yi group saboda unguwarsu daya, akwai fitina. Cewa karmakallahu wannan tambaya kuma cewa take yi, mutum ne idan aka tambaye shi bashi sai ya tambaya cewa ta ina kudinsa za su fito idan ya bayar, alhali yana da su. Shin hakan yana daidai a bisa sunna? Ma'ana ya tambaya ya ji cewa in ya bada bashi za a biya shi? Na'am, ta ina kudin nasa ma zai bashi da aka ce ma a yi bada rihan, in ba ana ganin abin a bada jingina, ai kaga shine karshen samun tabbaci. Da ya halatta mutum ya ce ba zan baka ba sai ka bani jingina wani abu, kaga dan ya tambaya wannan ba komai bane ai. Saboda ka ya halatta dan yayi ba za a ce wai bai ya rashin mutunci. Tunda har shari'a ta yadda cewa kana iya karbar jingina in kuntum ala safarin falam tajidu katiban farihanun maqbuda. Me yasa ake rubutawa? Saboda kada a samu wani zo ya runtu. Me yasa ake sa shaidu? Saboda kawai wani zo ce shi ba haka kai ba, an zo ba abin da zai rubuta. Allah ce a karbi jingina, da cewa da Allah ya faɗi safar ba yana nufin sai a safar ɗin ba. Wannan kharajat makharajal galibi a halin tafiya ne a da can lokacin marubutan suna da karanci ake rasa mai rubutu. Ce to a karbi jingina. So ka jinginan nan ta halatta ko da ba a halin tafiya ba, ko da a halin zama, kamar kasar ne. Allah ce ai kasaru, ce وإذا ضربتم في الأرض فليس عليكم جناح أن تقصروا من الصلاة إن خفتم أن يفتنكم الذين كفروا. Allah ce in kun yi tafiya a bayan ƙasa ba laifi, wato kun yi tafiya kun yi balaguro ba laifi ku rage adadin raka'o'in sallah, wato raka'a 4 ta koma 2. Sai ce in khiftum an yaftinakum alladhina kafaru, in kuna jin tsoron kakkafirai su fitine ku. To kaga duk da cewa matafiyi zai yi tafiya je dawo ba fitina, baya tsoron kowa saboda musulunci ko zaman lafiya ya ba mai ko ina. Kasar dai tana nan. To haka nan shi ma rihan, ko da Allah ce in kuntum ala safarin, duk da Allah ya ambaci tafiya, ana iya yin shi ko da a zaman gida ne. To in har za a iya karbar rihan ko a ce a zo a rubuta, dan mutum ya ce ta ina zan samu kuɗi na, ba zai zama ya saba shari'a ba. To malam, wannan mai tambaya cewa take yi, mace mai ciki ce idan ta karanta alkur'ani a fili sai ta ji kamar za ta yi amai, sai ta karanta a zuciya. Shin wannan karatun yana da lada kamar wanda ke karantawa da baki a fili? To ban san wannan irin tambaya ba. Ita matar mai ciki ba ta magana ne?
in ka ce zan tana karanta Qur'ani za ta yi amai kenan ko magana ba ta iya shi Qur'ani ai yadda kake magana haka zaka furta shi da harshe dai zaka furta shi daga da leɓanka guda biyu su ne dai za su yi aikin furta shi za ta yi hira za ta yi surutu amma ta zo karanta Qur'ani sai ta yi amai karatun Qur'ani dole sai ana motsa harshe ko da bata daga sautin ta ba wai sharadi ne sai ta daga murya ba an ji ta amma dai ya zanto harshen ta yana motsawa da ce la tuharrik bihi lisanaka litajala bihi saboda ka ba a karatun Qur'ani kawai ka kura ido akan mushafi kana kallon haruffansa da bakakensa kana cewa karatun Qur'ani kake a'a sai dole harshen ka yana motsawa in daga muryar ce za ta sa mata jin aman to shikenan sai ta yi yadda ba sai ta daga murya ba ta yadda dai harshen ta yana motsawa ba ta daga murya ba amma kawai ta ce ta kura Qur'ani ido in ta yi karatun za ta ji amai wannan ba hujja bace. Tumalan wannan tambaya take cewa assalamu alaikum, menene ingancin hadisin da ke cewa wanda ya kasance kasalalle daga qiyamul laili idan yayi tasbihin subhanallahi adada khalqi zuwa ƙarshe zai samu lada makamancin wanda ya sallar dare? Ban tuno wannan hadisin ba gaskiya, zan ce babu shi ba amma dai ban tuno shi ba. To wannan tambaya take cewa assalamu alaikum, ina da shago muna sayar da wani abu da wasu ke cewa haramun ne saboda yana bugarwa idan aka sha, wasu kuma suna cewa magani ne. Menene hukuncin sayar da irin wannan abu? Duk abin da yake magani ne amma yana bugarwa, wato abin ana shan shi ya zama magani, kamar a ce maganin mura ne ko wata cuta da akan ba wa masu wannan rashin lafiyar irin wannan maganin saboda ko ɗauke musu raɗaɗi ko wani abu. To bai kamata mutum ya sayar da shi ga kowa da kowa ba, sai zanto tunda za ka samu ita kanta gwamnati ta iyakance na farko ma waye zai shigo da irin wannan maganin, ba kowa da kowa ake ba shi lasisin shigo da shi ba. Sannan kuma a abin nan a kemis ba a sai da shi haka, sai da takardar likita da ya rubuta wa mara lafiya shi ma da irin yawan abin da za a sayar masa. To baya halatta mutum ya kawai rika sayar da wannan maganin ba tare da wannan bin dokar ba. Saboda idan mara lafiya ya zo da takarda ta asibiti daga likita ga alamar da take nuna takardar ce ta gaskiya ga iya kwantiti din da ake bukata ya karba, to sai sayar masa bisa wannan abin nan din. Amma idan mutum ya zo masa haka kawai, musamman ma ya dubi yanayinsa, to ya ga shi kansa yana zargin yanayinsa, to ba halatta ya sayar masa da wannan maganin. To malam wannan tambaya take cewa mai gidana ne ya bude mana shago ya sanya farashin kaya ƙasa da yadda ake sayarwa a kasuwa. Misali ya ce mu sayar da abu 3,500 alhali a kasuwa 4,000 ake sayarwa. Shin kuɗin ribar da muke samu idan muka sayar sama da yanda ya ce mun ci halal? Ya za ku ci halal da kayan da ba naku ba? Kayansa ne kuma ya ce ga abin da za ku sayar, sai dai in shi ne ya ba ku izini ya ce ga farashin sa 3,500 amma abin da duk ya karu a kai in kun samu mai saya 4,000 kuka sayar ku rike sauran, ya halatta muku, kayansa ne ya halatta ku karba kuma ku ci abin da hani'an mari'a. Amma idan kawai a bayan idansa shi ga yadda ya ce a sayar, kai kuma kake kara masa dan kaga a kasuwa ga yadda ake sayarwa, sannan in ka kara abin da ya karu ka dauki ka sa aljihu, to na haramun mutum yake ci, dukiyar waccan yake ci, kuma sannan akwai cutarwa ga shi mai shagon. Idan shi mai shagon ya yi haka ne don ya ja kansa kwastoma ko kuma ya sauƙaƙa wa mutane, ganin cewa shi yana samun shi da sauƙi bara ya yadda mutane ma su samu da sauƙi, kai kuma kake ƙarawa, ka cutar da mai shi, ka hana masa yin abin da ya niya. Saboda haka duk wani abu da ba naka ba baya halatta ka ci ribarsa sai da izinin mai shi, sai da izinin mai abin shi ya baka dama ya ce ka ƙara, to wannan kaga ya halatta ka ci saboda da izinin sa ka ci. Na'am. To malam mai wannan tambaya yake cewa assalamu alaikum, tun ina jariri mahaifiyata da mahaifina suka rabu, na tashi a hannun mahaifiyata, bayan ta rasu na koma wajen mahaifina ina da shekaru 16, amma bai taba kula da ni ko taimaka min ba har yanzu da nake jami'a. Menene matsayin irin wannan hali daga bangaren uba? Baya dacewa uba ya watsar da
iyalinsa, ɗansa ko ‘yarsa ko matarsa ba tare da kula da su ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum zunubi ya watsar da waɗanda yake ɗaukar nauyinsu, ya watsar da su. Haka uba da ya watsar da iyalinsa, to wannan kaɗai ya ishe shi laifi. Allah subhanahu wataala ya ɗora masa alhakin ciyar da su da shayar da su. Aka ce nafaka ba wai abinci kaɗai ba, abinda duk suke bukata a rayuwarsu a lokacin kafin su kai munzalin balaga da za su iya tsayawa da kafarsu, to yana ƙarƙashin nafaka, da cinsu da shansu da suturarsu da gurin zamansu da iliminsu da lafiyarsu, duk tana cikin kalmar nafaka. An ce nafaka ciyarwa ba yana nufin abinci kaɗai ba. Abinci shi ake ambata saboda shi ne ya fi komai muhimmanci a cikin tafiyar, saboda da shi ne kuma komai zai rayuwa za ta yi, to ake ambatar ciyarwa. Amma ba yana nufin ciyarwa kadai ba, da ciyarwa da matsuguni da lafiya da ilimi da tarbiyya duka, duk kalmar nafaka ta kunshe su. Saboda haka idan mutum ya watsar da waɗanda nauyinsu suke kansa, ya tambaye shi. Allah subhanahu wataala yana cewa ya ayyuhal ladina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ku tsare kawunan ku tsare iyalanku daga wuta. Ta yaya zaka tsare iyalanka daga wuta baka ba su ilimi, baka ba su tarbiyya ba? Ka sake su sakaka haka su je su yi abin da suka ga dama, baka ba su kariya daga fada wuta ba. Da haka ka yi watsi da wancan kira da umarni da Allah subhanahu wataala ya yi. Saboda haka yana da babban laifi kuma haƙƙi ne da sai Allah ya tambaye shi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Dukkaninku masu kiwo ne, kuma kowa sai a masa tambaya akan kiwonsa. Sai ce ar-rajulu ra'in fi ahli baiti wa mas'ulun an ra'iyatihi. Mutum mai kiwo ne a cikin iyalansa, kan iyalansa, kuma sai an tambaye shi kan wannan abin kiwo da aka bashi. Saboda haka Allah sai tambaye shi akan wannan haƙƙi, amma dai kai abin da yake kanka na bisa biyayya yana nan akan ka. Kakkace saboda yayi watsi da kai, bai maka kaza ba, bai maka kaza ba, kai ma ba ruwanka da shi. A'a, ba a gyara barna da barna, kuma ba hujja bace dan wani ya saba wa Allah akan ka, kai ma ka saba wa Allah akan sa. Saboda ka kai ka sauki haƙƙinka da yake kansa, haƙƙinsa da yake kanka, kai masa biyayya kamar yadda ake umartar kowane ɗaya wa mahaifinsa biyayya. Ka gaya masa magana bai daɗi, in kana da abin da za ka tallafa masa, yana da bukata ka tallafa masa. Ba hujja ba ce cewa shi bai maka ba, da aka kai ma ba za ka yi masa ba. Kai wannan haƙƙin Allah ya ɗora a kanka, ba shi ya ɗora maka ba, Allah ne ya ɗora maka. To don wani ya saba wa Allah cikin lamarinka, bai dace kai ma ka saba wa Allah cikin lamarinsa ba, sai ku daidaita a laifi. Yadda za a kama shi da laifin ya tozarta kula da kai, kai ma sai a kama ka da laifin ka tozarta kula da shi. Haka wannan yake tsakanin miji da mata. Da za su mijin da yake munana wa matarsa mu'amala, ba ta da hujjar da ce ita ba ta munana masa mu'amala saboda ya yi mata. A'a, ita sai ta sauke haƙƙin da yake kanta. Haka yake tsakanin shugaba da wanda ake shugabanta, wato shugaba da talaka. Kowanne akwai haƙƙinsa akan ɗan uwansa. Shugaba yana da haƙƙi akan talakawansa, talaka suna da haƙƙi akan shugabanninsu. Idan shugaba ya tozarta haƙƙin Allah da ya ɗora a kansa na talakawansa, talakawa ba su da hujja su kuma su tozarta haƙƙin shugabansu a kansu, da jin maganarsa na yi masa biyayya, na bashi girmansa. Dole su yi wannan. To haka abin yake. To malam, wannan tambaya take cewa assalamu alaikum, ina aikin raba maganin rigakafin malaria. Dokar aiki ta ce sai iyaye sun ba wa yaro magani a gabanmu, amma da yawa ba sa yadda, saboda haka mukan ba wa yara maganin mu tafi. Shin albashin da ake biyan mu halal ne? Amma la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha. Abinda ba za ka iya yi ba a kura maka. In ka ce mutumin da baka da iko a kansa, ka ce sai yayi wani abin da kai kake so yayi, ai ba lalle bane. In wasu sun yadda sun yi, wasu ba za su yi ba, kuma kai baka da ikon ka tirsasa su anan, ce dole sai sun yi. Fitina ma tana iya barkewa, rigima tana iya barkewa, wanda kuma ba haka ake so ba. Saboda haka in kayi abin da zaka iya yi, kuma abin da yafi karfin ka, wannan Allah ba zai kama ka da shi ba. To malam, wannan tambaya take cewa mutum ya rasu ranar Juma'a ko daranta, amma ba a yi masa jana'iza ba sai bayan ranar. Shin har yanzu yana cikin masu samun falalar rasuwar ranar Juma'a? A'a,
na ce rasuwa a daren juma'a ko ranar juma'a ana nufin daren da ranar ba ana nufin jana'izarsa ba. Duk da cewa hadisin akwai magana a kansa mun taɓa yin magana akan wannan, amma dai ko da ga wanda suka hassana hadisin suka ce hassan ne, ana nufin a daren juma'a wato ran alhamis da daddare ko a ranar juma'a kafin faduwar rana, amma ba jana'izar ake nufi ba. To malam mai wannan tambaya yake cewa idan mutum yana rashin lafiya shin yana da haƙƙin ya ce kada a bari ko wasu su zo ganin sa? To sai a duba a ga waɗanda ya ce kasu zo ganin nashi ɗin me yasa ya faɗi haka, akwai wani cutuwa da yake yi ya gansu, in akwai wani abu da yake samun shi na cutuwa yayin ganin su ɗin sai a saurari maganarsa. Ta yiwu ko akwai wani abu tsakaninsu wanda duk sanda ya gansu zuciyarsa za ta ɓaci, wanda zai iya sawa in abin mai hawan jini ne jininsa ya tashi, sa akwai irin wannan, ko wanda ya maka rashin mutuncin da ba za ka so ka ƙara gare shi ba, kuma duk sanda ka gan shi hankalinka zai dubun zuba, wataƙila a lokacin ma za ka iya fusata ko ka gaya masa wata magana mai daɗi. To haka kula cewa akwai wani abu da zai iya biyo baya na cutuwar shi mara lafiyan, to ba laifi a saurari maganarsa. Amma in haka kawai ne ya ce ka abin wani ya zo gan shi, to ba za a hana mutane dubo mara lafiya ba saboda wani dalili haka kawai wanda baya mai ƙarfi ba. Sosai a duba dalilin da ya sa ya faɗi haka. In dalilin nashi mai ƙarfi ne, to sai a ba wa waɗanda suka zo duba shi ɗin haƙuri su yi masa addu'a da inda suke, tunda ita dai dubiya ɗin muhimminta shi ne addu'a da za ka yi mara lafiya. To ko a gabansa ko ba a gabansa ba suna iya masa addu'a, saboda kada a samu waccan mafsada, waccan barnar da za ta iya biyo baya, sai a kare ta da wannan. To malam wannan tambaya take cewa ya halatta mutum yana cin abinci a yi masa sallama, idan kuma aka yi masa zai amsa sallaman ne ko sai ya gama cin abincin? Babu wata hujjar cewa da mutum yana cin abinci ka a masa sallama. Wai malamai suna kawo waɗanda ba a masa sallama daga ciki, suna faɗa wanda yake cin abinci kada in an masa sallama ya je an sawa ko ya shaƙe ko wani abu, amma dai duk ba nasi bane ya hana, kuma ba a ce dole in an yi mutum sallama ba nan take da abinci a bakinsa sai ya bada ansa, sai ya bari ya haɗiye sai ya ba mutum ansa sallamarsa. Annabi sallallahu alaihi wasallama an masa sallama, hadisin Abil Jahab ya yi masa sallama, annabi bai ansa sallama sai da ya ce ba, sannan ya ansa masa sallama, sannan ya ce saboda ba na cikin tsarki ni kuma ba na so ambaci sunan Allah ba a cikin tsarki ba. Sunan assalamu sunan Allah ne, assalam sunan Allah ne, shi ko annabi sallallahu alaihi wasallam duk sanda zai ambaci sunan Allah yakan ambace shi ne cikin dahara. To shi yasa sai da ya taimama sannan sai an samu sa, saboda haka in wata loma ce ya sa a bakin sa yaga in yace zai magana zai kware sai ya haɗiye tukuna sai an samu sallama sa, ba sharadi bane sai ya zama nan take. In nan wannan ne aka ce ka yi masa sallama ba hujja bace. To malam wannan tambaya take cewa mace ce ta haihu kuma karfe 3 na dare washe garin ranar Lahadi, shin wace rana za a yi sunan jaririn? Wuni na 7 kenan, ma'ana daren Litinin ta haihu? Ma'ana ta haihu karfe 3 na dare washe gari aka wayi gari ranar Lahadi. Ta daren Lahadi kenan ta haihu. Daren Lahadi ta haihu. To take tambayar wace rana za a yi sunan jaririn? Wuni na 7 kenan. Wuni na 7 shine Lahadin. Na'am. A Lahadin za a yi masa saboda bai riski ya wuce wancan yinin. Na'am. To karmakallahu mai wannan tambaya yake cewa tambaya ta ita ce limami yana hawa tudu sama da mamu. Bari wacce tambayar ta haife shi da daddare, saboda kaga Lahadi, Litinin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, Asabar za a yi masa suna ba Lahadi ba. Asabar shine yininsa na 7. Na'am. To karmakallahu da fatan Allah ya saka da alkhairi. Masu kallon mu da sauraronmu duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na fatawoyin rahama na wannan lokaci, sai dai za ku iya aiko mana da saƙonnin tambayoyinku ta hanyoyin da ake aiko da saƙon, wato hanyar rubutaccen saƙo ko kuma saƙon WhatsApp a kan lambar waya 07036041455
ko kuma ta kan adireshin imel na fatoyirrahama@yahoo.com da shafin Fatoyin Rahama da ke kan shafin manasa da zumunta na Facebook. A madadin shehin malamin namu Farfesa Sheikh Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo OON, babban malami a tsangayar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da ke Kano, wanda kuma yake ba mu dama domin amsa tambayoyin da kuke aikowa. Da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar wannan shiri, ni Mubarak Hamza Adamu da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.